sanda duniya ta ɗaukaka ka, baka gane mai son ka da ma mai ƙinka. Ina masoya, ina masoya. A fara ina yi sallama ita ce mutunci na. Kukan kurciya jawabi ne ko ji dai bayani na. Mai hankali ba shi ɓarin zance, mai ilimi bai aikin ɓarna. Da nazari lissafi na a yau zan yau aiki na. Na so ka dan Allah ya fi na so ka dan abin da yake gunka. Shi mutunci madara in ya zube maka ba wani mai bunka. Farin ciki sai kai nunawa ga dukkanin mai ƙaunarka. A zahirin zance in za ka yi gaskiya ta zama jigonka. Idan ka yi ƙarya ai wata ran dole ne sai an raina ka. Ramin mugunta in za ka gina ka gina daidai gwiwarka. Fata na alkhairi kai wa dukkanin wanda ke kishinka. Shimfiɗar fuska in aka maka ya fi ai dai shamfanka. Lamari na duniya in na yi hangen shi na ban mamaki. Zamani ya zo sai kaga yaro yana zagin manyan shi. Bai tunanin nan gaba shi ma za ya haifo na shi. Kaga shi in yi kuka tun waiwa zai rarrashe shi. Tsakanin babba da yaro sai kaga suna juna kyashi. Yau mutane giras suke jira kai abu su faɗe shi. Gara mai aikin alkhairi kar miyo abun kunya. Tunda dai na ji zuba an ce wannan sai 'ya'yan kanya. Gidan Fulani wannan suke da gadon alkunya. Kun ga waka ba gado ba amma ta zammin aiki. Kamar da wasa na fara gashi na iso wa mataki. Ita shuka ba ta girma sai in an sa taki. Ni masoya so suka zammin kamar kwan lantarki. Sannan iyaye sun samin albarka kan wannan aiki. Tunda sammin fatan kairi rayuwa ta za ta yi kyau. Ga masoya na mini ƙauna Umar yau ke gaishe kuwa. Silar ku ne nake tashi masoya na yi muku san barka.